abu na ƙarshe da zan yi bayani a kai, na san jama'a da yawa za su rika mamaki, wai ita Inks Nation ina ta samu kuɗin da za ma ta ba wa mutane. To akwai abu biyu anan, zan yi bayani akan matakin farko, sai kuma yi bayani akan mataki na biyu. Matakin farko shine mu sani cewa su fa Inks da farko ma tukunna ya kamata ma mutane su gane cewa Inks Nation ba fa kuɗi za su ɗauka namu kuɗi irin namu na naira ko dala ko euro ko pound sterling ko yen ko rupee su ɗauka su ba mutum ba wannan kuɗin za su ɗauka su baka ba. Suna da nasu currency ɗin, kuma su coins a blockchain kirkirar su ake yi. Idan ka hau blockchain ka kirkiri ledger ɗinka za ka samu wannan coins ɗin, suna nan a cikin reserve ɗinka. So Inks Nation tana da waɗannan coins ɗin wanda muke cewa pin coins. Ba kuɗi za a ɗauka a baka ba, amma za a ɗauki pin coins a baka. Idan an ɗauki pin coins an sa maka, misali an sa maka pin coins wanda darajarsu a naira, darajarsu ku gane cewa shi sa muke cewa darajarsu ba ma cewa za a ɗauki naira 4,000 a baka ko za a ɗauki pin coin na 4,000. A pin coin ɗin da za a sama darajar shi a naira 4,000 ne, a dala kuma dala 11 ne ko dala 10, somewhere around wannan kudin haka. So in aka sa maka wannan pin coin ɗin, kai kuma akwai exchanges ɗin nan su ne agents waɗanda Inks Nation ta ba wa dama, ko kuma suka nemi zama agent, suka zama agent ɗin a baya, suka yi mutane rajista kuma suka amfana, kuma su sun san me suka amfana, su wayan agent ɗin. To wayan agent ɗin su Inks Nation ta mayar suka zama exchanges. Da suka zama exchanges, kai kuma end user da aka sama pin coin wanda darajar shi a naira 4,000 ne, za ka je ka samu exchanger, zai baka wallet address ɗin shi, za ka tura mai wannan pin coins ɗin. Pin coins za ka tura mai ba kuɗi ba. Idan ka tura mai pin coins, shi kuma exchanger pin coins ɗinka na 4,000 akwai percentage da Inks Nation ta ba da dama exchanger ya ɗauka, wato wani kaso da zai cire a wannan pin coins ɗin naka, kamar commission, wani kaso da zai cire. In ya cire, kai kuma ragowar abin da ya rage sai ya baka shi in naira, sai ka je kai uzurinka. Misali, ka je ka tura mutum pin coins na naira 4,000, daga tura mai zai cire 40%, kaso 40 kenan shi exchanger, kai kuma zai baka kaso 60. kaga exchanger zai baka naira 2,400 kenan, shine naka kasar, shi kuma ya ɗauki 40%. So wani 2,400 su ne kudin ka in naira kullum kenan. Kaga ka canza pin coins ɗinka ya dawo naira. Shi kuma exchanger, na san wasu za su ce to shi kuma exchanger da aka bashi pin coins ɗin ya zai yi da su, tunda shi ai ba naira aka bashi ba. Shi kuma exchanger, Inks Nation ta bashi dama ya ci gaba da yi wa mutane rajista a yi. To wannan kudin da ya karba a wajenka, wannan pin coins ɗin kai sorry, daga tura mai na 4,000, pin coins ɗin nan zai shiga cikin pin card balance ɗin shi. Idan pin coins suka shiga cikin pin card balance na exchanger, kun ga kenan ba sai ya nemi kuɗin da zai wa mutane rajista daga kamfani ba. Directly shi kuma exchanger da ka zo yin rajista, misali kai yadda aka baka 4,400, sai ka koma gidanku, sai ka je ka samu abokananka, 'yan gidanku, ka ce musu abin nan da ake faɗa na Inks Nation gaskiya ne, gashi na je yanzu an mun exchanging, an cire mun pin coins, an ban naira 2,400, goma kuma zan koma, ko kuma wani satin zan koma. Sai abokananka suka ce to ai mu dama so muke muga an fara cira, tun da haka ne bari mu je mu rajista, da kamu gurin wanda ya cire ma mu je mu rajista. Sai ka taho gurin exchanger ɗin nan da mutum 10, 'yan unguwarku, abokananka da kuma maybe 'yan gidanku, za a yi musu rajista. Ba ka tura mai pin coins ba, to wannan pin coins ɗin da ka tura mai, shi kuma da suka shiga pin card balance ɗin shi, ya baka 2,400, shi kuma ka tura mai na 4,000. Idan misali mu ɗauki rajista tana 1,100, bata koma 3,000 misali, sai ka zo da mutum 10. Idan ka zo da su, mutum kudin farko da zai wa rajista zai yi musu a naira 1,100, za su ɗauki cash naira 1,000 su bashi.
kowa a cikinsu. Idan kowa a cikin sai ɗau cash na naira 1000 ya ba wa extender ɗin nan, kaga kenan ya dawo da kuɗin shi har da riba ta naira 1600 shi extender. Tunda ka kawo mutum kuɗi misali ya musu rajista, kai kuma ya baka naira 1400, yana da ribar dama pin coin na 16, to kuma ya yi wa mutum kuɗi rajista da wannan pin coins ɗin naka shi zai musu rajista. Kaga ya dawo da kuɗin shi kenan har da riba, kai dama 226 ya baka, shi kuma ya yi wa mutum kuɗi rajista a 1000 da pin coin ɗinka na 4000. Kaga ya samu riba 14. A kuɗin da ya ɗauka ya baka shi ba asara bane ba, riba ma ya samu. To wannan shi tsarin Inks Nation suka yi, haka tsarin yake. Kai za a sa ma pin coins, ba kuɗi za a sa maka ba, saboda kan ma ka ce ina ake samun kuɗi, to ba kuɗi za a sa maka ba. Pin coins ne kuma suna nan, muna da su a reserve. Idan ka duba reserve crypto news na Inks Nation misali ko a Facebook ko a Twitter, za ka ga coins in reserve, za a ga yawan wannan coins ne almost 144 million ne ko biliyon ne ko trillion ne, da yawa dai sosai. So suna nan a reserve wannan coins ɗin, kawai su za a baka. Kai kuma coins ɗin nan ka je exchanger ya canza maka su koma naira. Shi kuma exchanger da ka je ka ji daɗin abu ka kawo mutane sabbi ya musu rajista, shi kuma pin coins ɗin nan ya mutane rajista da shi ma kuɗin shi ya dawo. Matakin farko kenan. Mataki na